Amina, wannan wani irin bakin rashin imani ne. Yarinya tana ƙaraji ba ta da lafiya, amma ba za ki iya ba ta agajin gaggawa ba? Ni ba waya ta man fito nema. Wayar ki ke nema? Me ki dame ki? Ciki na da kaina da bayana. Cikin ki da kanki? Me kika ci? Me yarinyar nan ta ci ne? Ina wani irin kazanta ne, da Allah ka fita da ita. Ta fita mai da gida. Je. Ciki na. Ciki na. Ya jiki na ne yake miki ciwo yanzu so abin da ya ce zan yi kawo so whatever outcome na result din sai mu ga abin da ya ce insha Allah sai mu samu sannu
sannu kin ji sannu bacci. Amina. Wai kina nufin ki gaya min rashin kirkinki har ya tashi daga abin da kike min ya koma kan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar da bata san hawa ba bata san sauka ba? Lallai baki da imani. Kaga kakka kara danganta halayya na da irin naka. Da kana da imani da baka bar 'yar taka tana kwance ba lafiya ba tare da ka sani ba. Maganar rashin imani kike yi tsakanin ni da ke? Da ba ni da imani za ki zauna ki ware kafa ki barraje kina abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Da kuma kin yi kyan gani kamar haka? Amma ai duk ba kya gani saboda bakin rashin kyan halanki. Ai wallahi tallahi kai kanka ka san nafi karfin gori ko ko a talauci ka ɗauko ni kuma idan maganan arziki ne sai dai ka bada labarin ubana. Ok, to labarin rashin mutunci fa ki sani ba na tanka miki akan duk irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Yau din ma da kika gani na yi magana akan baiwar Allah na ƴan ƙanƙarwar yarinyar nan za ta mutu kin kasa ɗaukar mataki akan ta, shi yasa ne magana. Amma ki kula ku kuma hankalta, zan ɗau mummunan hukunci a kanki nan gaba. Hukunci ya wuce wanda ka fara gani a gidan nan? Kuma bari in gaya maka baka ga komai ba har yanzu. Dalilin zamana a gidan nan ma ina jiran na ga makomarka. Kai mu je zuwa kuma wallahi zan shiga ɗaki na je na kwanta idan yarinyar nan ta mutu ka kuskura ka taɓan kofa wallahi sai na ji dalili. Ka dai ji na rantse ko? sannu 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 sannu. Yawa. Za ka iya shiga. Wannan sai ka rabu ba su ne ke. Mun ba mu san me ke dawo da ba. Kuma na kira waya da ta a kashi. Mutumin da harshen kin gani? Mahmud, a bincike da na yi game da ishu na wannan yarinyar akwai al'amura masu rikitarwa. Wai Bello, ka manta ni ne? Ko kana shakku akan maganganuna ne? Na ce da kai a binciko min me ke damun yarinyar nan. Duk abin da ake so na maganar kuɗi zan yi amfani da shi in kashe domin a sama mata lafiya. Mahmud, a ishu na lafiya ba ko da yaushe kuɗi suke tasiri ba. Ina so in gaya ma a gano bakin zaren ciwon shine rabin magani. Wannan yarinya ina tunani a cikin gwaje-gwaje zan mata gwaji na ciki. Tabbas dole mata shi. Ba likita, wani wace irin magana ce likita? Yaya za ka danganta wannan yarinya irin tsitsiya da ciki? Haba dan Allah. Ina so ka riƙe wannan kwalba. Ku shiga ban daki gashi nan ka ɗauko min fitsarin yarinyar nan ka bani shi. Rike.
Mahmud ba lafiya ba ka tashi mana. Mahmud me ya samu Suwaiba? Babu abin da ya same ta. Kuma me ya ruwanki ma da ita? Na ga abin da ba za ka so na gani ba kuma ya shafi. Mahmud Suwaiba ce. Wannan zancen banza ne, ƙarya ne kuma almara ce. Me wannan? Menene wannan Mahmud? Karɓa mana ka gani da kyau, me wannan? A ina kika samu wannan takardar? Kaddara ce takan zo wa mutum a duk yadda ta ga damar zuwa ko bai shirya ba. Kuma me yayi ruwanki? Tunda baki sa baki ba kin ce babu ruwanki, ki ban maganan nan mana. Wallahi baka isa ba. Ba zan daga kafata daga nan wajen ba sai ka gaya min ta ya aka yi Suwaiba ta samu ciki. Ni kuma ba zan gaya miki ba domin baki da hurumin da zaki ce dole sai kin sani. Ni dai kan ba zan gaya miki ba. To zan fice maka daga gidan nan don wallahi ba zan zauna da wannan bala'in ba kuma sai ka biyo ni da takardata. Amina, kada ki bari ki ɗauki wannan al'amarin a wata dama da kika daɗe kina so ki same ta. Ke kin fi kowa sanin cewar wannan al'amarin bai shafe ki ba. To ya za ka ce bai shafe ni ba? Maganan ciki fa ake anan. Ko arwa ta sha? Mahmud, waye cikin Suwaiba tambayan ka nake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahmud, wai ya ka dage sai ka zuban min da mutunci. Bayan na yi duk abin da zan yi ka sake ni kaki. Kuma dole sai na zauna a gidanka ka zuban min da mutunci Mahmud? Sai yanzu na gane ka. Na tabbata akwai wani shiri da ka boye. Sai ka tozarta ni rana tsaka za ka rabu da ni. Amina, kin sani ba ni da niyyar rabuwa da ke. Ke ce kike neman hanyar da za ki rabu da ni. Mahmud, bakka da gaskiya wallahi. Amina. Ta har yanzu fa ni ina nan akan bakana. Kuma idan muka duba fa ina ganin ita ce mafita kawai a zubar da cikin yarinyar nan. Idan aka zubar da cikin wannan yarinyar zai zama mana murfi wanda zai toshe mana duk wata kafa da asirin ma ko kuma asirin ba zai iya tonuwa. What? Mahmud, me yasa kake irin wannan magana? Na dade ina gaya ma cewa ka cire wannan magana zubar da ciki daga ranka. Haba Mahmud, kana magana wani lokacin kamar karamin yaro. Ba ta hanyar da za a iya zubar da ciki daga jikin karamar yarinya irin wannan. Yarinya karama kamar wannan ka zubar mata da ciki za ta iya rasuwa, za ta iya rasa ranta. To ka kaddara ma mun sha a duniya za mu da ubangiji. Ka daina irin wannan maganar. Gaskiya ba hankali a cikin wannan maganar da kake. Ba zai yiwu ba. Ka manta da wannan maganar ka dauki. Mu dai mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji zai kawo mana dauki da izinin ubangiji. Hai. Layin marigayi Alhaji Sani Alkali. Wani gida kenan? Abba ban san gidan ba. To amma haka kurun ba gaira babu dalili ba wata halaka ku ɗauko yarinya ku kawo ta cikin gida ku zauna da ita har ta yi watanni tana tare da ke ba halakar komai tsakaninku, kuma ni baki iya kika gaya min ba saboda tsabar rashin hankali. Ababan da masaniya ya ɗauko ta, kawai wayan gari ne na ganta a cikin gidan
a lokacin bai mun magana kuma ban da 'yancin faɗin ra'ayina a gidan kamar ba matarsa ba. Ina Mahmudu yake yanzu? Abba ya fita. Fitan da ya ne tsoro ya kama ni shine na taho gida. Kin tabbatar da abubuwan da yake gaya min gaskiya ne? Wallahi gaskiya nake gaya maka, kuma da kyakkyawar zuciya na je na karbi yarinyar nan. Duk wanda ya reni ya mace sannan kuma ya ilmantar da ita, to tamkar ya ilmantar da al'umma ne. Wannan ladan da ke kwaɗayi, sannan kuma in raba yarinyar nan daga cikin halin kakanikayi da wahala da take ciki. Ni na ga kaman an alama kuma ba ta ciwo ba. Ka gani? Subhana sarki, sannu. Baki ci ciwo ba? A bata ci ciwo ba wallahi. Ba inda yake miki ciwo? Kai lamarin yarinyar nan ya ban tsoro fa. Yarinya ta fito a burkice yadda ka san an biyo ta. Ni ma na ganta kaman an koro ta. Ashe duk kun gani. Wallahi. Allah sarki. Ba gidan ciwo ba ko? Da Allah ko wanda ya san gidansu? Eh na sani. Ina ne? Ɗan nan baya ci. Nan baya? Da Allah to mu je ka raka ni gidan nasu. Dan tashi kin ji? Ba ku tsaya. Dan tashi ku ga. Zaki tafiya ko? Zaki tafiya? Ya, kaka a hankali. Zaki tafiya? Dan sauka ƙasa, kaka mu gani. Rike mu ba mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, Na gajiya. a'a. So ba lafiya? Ke da kika shirya tsaf zaki tafi makaranta kafin na fita? Ya kuma na ganki ana? Anti Abin ta cire kayan jan ɗebo mota. Ruwa? To, Allah haka na fito ina cikin mota. Wallahi kwatsam sai na ga yarinyar nan ta taho. Ta durfafo motar nan. Ina hon amma ina bata ji ba. Wannan yarinya yadda ka san ta zaɓi mutuwa da rayuwar da take ciki. Wallahi haka ta yi mota ta tattaɓa ta. Allah ya so bata ji ciwo ba, sai na ce tabbas ni a nuna min gidansu. Muka zo sai aka ce da mu jira kai zaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya yabi za ta shiga aljanna kuwa? Anya yabi za ta shiga aljanna kuwa? A'a, Ta me aikin ce? ni daki na ce. Wallahi nake gaya maka masifar yabi shi ya koro yarinyar na har ta je ta gama da wannan ardari. Nagode. Nagode. Dan Allah a ci gaba da kula da ita. Dan Allah suwai ba. Dan Allah kin ji? Allah ya albarka. Nagode, amma dai bata ji ciwo ba. A bata ji ciwo ba. Bata ji ciwo ba. Dan Allah a kula da ita. Dan Allah malam. Nagode fa. A kula da yarinya. Nagode. A kula Allah da ya ita, albarka. dan Allah. A kula da Nagode. ita. Wallahi yau sai na ci ubanki a gidan nan. Ban da rashin mutunci a kyanta fa nayi ki dawo ki ce min kin gaji kuma ki fasa min bokitin tsababbakin ciki. Haba yabi. Ki ji tsoron Allah. Ya zana ta zuwa makaranta kika. A gaba na fa yarinya nan ta ɗebo ruwan da za mu yi amfani da shi yau. Kuma kafin na fita ta riga ta shirya ta kimtsa. Amma hana ta zuwa makaranta kika yi. Yabi. Ki ji tsoron Allah. Kina so ki gama da duniya lafiya. Wallahi zan gama da duniya lafiya. Ni ko zan gama da duniya lafiya ban ji bakinka ba. Zaka mun bakinka mai kama da mai kambun baka. To ta Allah ba taka ba. Haka kurin to ka kwana da sanin cewa yau kwanan ka uku baka ba mu kuɗin abinci ba a gidan nan. Ni nake yin yanda ne na dafa abinci ka zo ka bararraje ka ci abinci. Sannan ka ce mu wani ba zan gama da duniya lafiya ba. To wallahi ka kwana da sanin cewa da kai da ita a ƙarƙashi na kuke, a ƙarƙashin iko na kuke. Don haka sai abin da na yanke a cikin gidan nan. Kai bari in gaya maka fa makarantar ma ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. Sai mu gani ki zo ki ɗauko ki tafi ki ebo mu ruwa. Kuma na famfo nake so ba na rijiya ba. Da shi zan haɗa soɓo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bi ki ji tsoron Allah. Yau sharaban ki da yin soban nan. Tun na ƙarshe da kika yi mutanen unguwan nan kaf kowa sai da ya amai da gudawa. Baki sake yi ba.
wallahi tallahi kike tsoron Allah. Ba mamaki irin azabtar da yarinyar nan da kike shi yasa sana'ar taki ma ba ta albarka. Ba wani nan sai dai in bakin ka ne ya kama ni. Dama ai ba sana'a kake so ba. Bakin ciki kake mun kirkiri na gani. To wallahi rashin albarka sai dai ka gani akan wannan yar taka. Ba dai akai na ba wallahi kudana. Sai dai ka gani akan yarka ga ta nan. Kuma sobo yanzu na fara ta dau bokiti ta je ta ebo mu ruwa na famfo nake so ba na rijiya ba. Ato. To wallahi ya kamata ki sani ita kudurar ubangiji babu abin da ya isa ya hana ta ta yi tasirin abin da Allah ya so ta yi. Ya kin ji ko? Kin ji ko? Na fuka wallahi yau sai na gasa ki a gidan nan ba munafurci ba har da zuwa ki rike shi wai ke mai uba to zai fita kai magana ta sun kuyar da ido ita marayya. Na'am. Da tsoron ka zan ji? Tabbas. Ba yana kallon mu ka tafi ka ba mu hatira da kazama ci wanke baka ba da kuɗin omo ba bare in yi wanke za ka ce mu wani kazama ba ta ci ubanta ba dai akan wani yarinya muke samun matsala ba sai ka gane kuskure. Me ba? Abba yunwa nake ji zan yi. Jama'a kira. Yunwa. Ka ba su rai ba. Ai abinci a gida yake. Ki zauna a gida za a baki abinci ki cikin jiko. Ni yanzu makaranta zan tafi wurin ɗalibai na. Ki zauna ba komai. Kin ji? Abba in ka tafi za ta dake ni. Duka. Allah sarki soyayya ba. Kin manta alƙawarin da kika yi da mahaifiyarki? Kika ce za ki zama mai dauriya da juriya da abin da aka yi miki ba ki koka ba. Kika ce za ki dinga mata addu'a saboda ku haɗu da ita gobe kiyama. Ko ba ki so ki ganta? Ina so. To ki zauna. Babu abin da zai same ki. Kin ji ko? Allah miki albarka. Allah miki albarka. Shi kuma na bayan nawa fa. Allah ya masa me? Lafiya dai? Lafiya? Wallahi na kasa tafiya ne na tsaya. Ka san yaro da shiga rai. Wallahi Suwaiba ce ta shiga raina. Kuma ka san wannan yarinyar Suwaiba akwai wata baiwa a jikinta wadda ina ganin za ta zama wata a nan gaba. Allah ya amsa. Allah ya amsa. Allah ya amsa. Amin wallahi. Allah ya amsa. Amin. Shine nake so da Allah ko da zaka bani lambar wayarka in ya so mu dinga dan magana idan wata ɗawainiyar ta taso na makaranta ko kuma wani abin da Allah ka nemi ne. To amma ba hanzari ba. Kai mutumin gida. Ni a wannan nake. Mu ne ƴan farkon layi a engineers lane. Gidana ne ma na farko. Layin masu halin nan? A dai engineers lane a nan gidana ne na farko. To sai a ba halar. Ba da. Ba da. Kullum sai na kirawo Malam Abba a waya domin in ji lafiyar Suwaiba. Daga ƙarshe kawai sai na yanke shawarar cewar in je in tinkare shi domin ya bani Suwaiba ta
Ke kuma fa daga ina? Anti na kwana. Daga ina na ce kina ce mun ina kwana? Yau. Amina, wannan yarinya sunanta Suwaiba. Jiya muka zo da ita gidan nan da daddare. Za ta zauna tare da mu a cikin gidan nan har zuwa wani ɗan lokaci. Sannan kuma ina ta son ne miki bayani akan ta jiya da dare amma baki saurara. Dan Allah dakata da waɗannan labaran naka. Na ga dai nan gidanka ne. Kuma ai ba a kaina za ta zauna ba ko? Ina so ka sani, ka kwana da sanin cewa babu wani sakan ko mintuna da za ta yi a ƙarƙashin kulawata. A safiyar na hango cewar rayuwar Suwaiba aji ce. Ta fita daga ajin matar uba ta shigo wani ajin da a gaba zai faɗi sunansa da kansa. Domin Amina tun da aka yi aurenmu ba ta so na bare abin da ya shafe ni. Ni kuma ba ni da niyyar ƙara aure da wuri, ba kuma zan sake ta ba domin ina gudun abin da zai shafi tsohuwar alaƙar iyayenmu. Shi yasa take yi min abin da ta ga dama. Na kasance angon da amaryar ta ƙaurace masa domin ta san ba zai kai ƙararta ba. A haka muke tsawon watanni, ina sa rai za ta gyara halinta. Na tabbata tausayin Suwaiba ya sa na manta halin matata, na kawo ta, ashe kishiya na kai. Me kake tsammani idan kishiya ta tabbatar wa da kanta cewar kishiyarta tana ɗauke da cikin shege? Allah ke da magani